Six film za ku je ku kalla a wannan satin. Na farko sarƙaƙiya in ka san ma kana kallon fim ɗin bincike ko wai algaita sun yi fina-finan bincike to ka je ka ajiye su a gefe ka zo ka kama sarƙaƙiyar nan kalla. Sarƙaƙiyar nan shi da kansa ne yake neman kansa a mazaunin ma'aikaci. Kai fim ɗin ne masifar kyau ku je ku kalle sa. Shi yake shiryawa kansa a kai sa magarƙama ya kisan da zai shi yake kisan kuma shi yake neman kansa da kansa ƙarshe kenan kuma sabon fim ne ku je ku kalli fim din nan yayi masifar kyau sai kuma na biyu shine Bajira yayi masifar kyau. Bajira shi kuma irin kidnappers ne haka sai su zo su kama kidnappers din sai su kwace musu kuɗaɗe sai kidnappers din su kuma su ce sun fi su hauka sai su kama dan jami'in su je su ma su garkuwa da shi ya an dawo musu da wannan jakar da aka kama musu sannan za su ba da dan kai fim din ana bara uba ku je ku kalli fim din nan. Sai kuma mai fifiko kuma fansar rai ne wannan wata rai ce wacce irin a kashe mata iyaye haka sai ta dawo irin saboda haƙƙi sai wani ya je irin yana aikin wani guri haka sai wani ɗaya ɗan sai tsinci ya tsana kuma ta zo ta ringa musu kashe-kashe da me irin haka da fim din yayi masifar kyau shi ma kuma sannan yayi ma'ana haƙƙi ne yake bi ashe baban yaron ne je bada a kashe iyayen wannan wanda ake wannan masana'antar a gurin fim din yayi masifar kyau. Sai kuma shugaba yayi masifar kyau. Boyka ne ake sace mai an sace wa Boyka kun san ku akwai tashin hankali ku je ku kalli fim din nan shi ma yayi kyau. Sai kuma koke masifar kyau. Koke kawai wani ne ake kama shi kawai a kama shi sai ma'aikata su garkuwa da shi su ringa amfani da shi gurin al'amuransu fim din shi ma ya masifar kyau. Sai kuma rariya ya masifar kyau shi ma ku je ku kalle sa sosai shi ma ya masifar kyau ku je ku kalli fina-finan nan sun yi kyau. Shi ma rariya fim ne akan bincike shi ma ya masifar kyau akan irin an kashe mutum ana binciken gawarsa me ya faru da ita me kai fim din shi ma ya haɗu ku je ku kalli fina-finan nan. Yawa domin samun duk fina-finan nan da muka lissafo kai tsaye muna ɗora su a cikin Telegram channel ɗinmu za ku same su. Ga link nan a ƙarƙashin description kuna danna shi zai kai ku cikin Telegram ku kalla kamar haka. Da farko dai za ka danna wannan alamar tamo a nan kenan idan ka danna ta wannan kenan idan ka danna ta kamar haka za ka ga link ɗin nan wannan kana danna shi kamar haka. To kun ga yanzu na danna shi da zai kai ka cikin Telegram channel ɗin zai kawo ka nan sai ka zo ka danna wannan alamar ta joining shine ka yi joining ɗin a ciki muna ɗora sabon fina-finai za ku kalla kamar haka. In ka danna zai nuna ma haka shikenan kai joining sannan ga fina-finan nan kamar haka gasu nan da yawa in downloading za ka yi in a ciki za ka kalla normal ne kamar dai haka. Mahaifinta ne baya da lafiya yake da kansa shi yasa bata da kuɗi da yawa don haka ragi zai mata. Idan muna yin irin wannan rage mu kuma shine idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana like ku danna alamar subscribe sannan ku share yan uwa kowa su amfana a zo a sha kodimo da fina-finai lafiya. Mun gode.